kin iya shagwaba ko baki iya ba? Ƙawata ko kin san cewa shagwaba na ɗaya daga cikin abin da ke burge mai gida, sannan ya dinga ganin ki tamkar ƙaramar yarinya, wanda hakan na matuƙar burge shi, sannan kuma ya ci gaba da tattalin ki tamkar ƙwai? Haba 'yar uwa, kar ki dinga abu tamkar namiji mana a gaban mai gidanki. Ki sani akwai ɓangaren da ya kamata ki nuna masa juriyarki, akwai ɓangaren da ya kamata ki nuna masa yarintarki. Ta nan ne za ki ga tattali da kulawa. Ƙawata ke dai ki so don Allah, ko baki cimma buri ba akwai tarin lada. Sai so a cikin sabon shirin furucin masoya. Furucin wata bazawara a lokacin zaman gida. A gaskiya ne wa kaina ban san haka zaman gida yake ba da na fito daga gidan aure. Gani nake rayuwata za ta koma tamkar a lokacin da nake budurwa, ashe abin ba haka bane. Sai yanzu nake nadamar abin da na aikata. A lokacin da ina gidan mijina ba kowane namiji bane zai iya hakurin zama da ni. Ina mai iya kokarin sa, amma ni san bana gani yana nuna min so sosai. Nakan yi amfani da san da yake min wajen sanya shi abin da bai niyya ba. Da ta ce muku har ta kai na kai shi ƙarshe mai saki daya, har na fara ganin yanzu ina da yancin yin komai ba tare da an sa ni ko an hana ni ba. Tafiya ta yi nisa, abubuwa sun canja, har na fara tunanin komawa gidan mijina, amma in tuna abin da ya faru a baya sai naga kamar hakan ba zai faru ba. Ku biyo ma wani satin don ganin wannan rahoton ci gabansa cikin shirin furucin masoya. Ya zan yi na furta ina son shi, ina ƙaunar shi, amma a kullum dare rana ina begen shi, ina tunaninsa. Idan na rufe idona shi nake gani, idan na buɗe shi ne a zuciyata. Idan na ga yaro mai sunansa sai in ji ina ƙaunarsa saboda darajar sunansa. Na gaza fahimtar me ke faruwa da ni, so ne ko ƙauna ce? Idan so ne 'yan uwa, to ya zan yi na furta? Sai so cikin shirin furucin masoya. Ba za ki karɓi laifinki ba, kai ma ba za ka karɓi laifinka ba. Haba 'yar uwa, ya kamata tun da ke ce ƙarama ki karɓi laifin ko da ba ke ce kika yi ba. Furucin wasu samarin da 'yan mata kenan idan suka samu matsala a tsakaninsu. A da ko da yaushe kalmar tasu guda ɗaya ce, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina son ka, ina ƙaunar ka. Amma daga lokacin ɗayan siyasa saɓa wa ɗayansa, ko da kuskure ne sai a rasa mai karɓar laifinsa a cikin su. Wane kai ne kai min laifi abu kaza? A'a, ke ce kika yi min abu kaza. Shin ba za ki karɓi laifinki ba? Kai ne dai ba za ka karɓi laifinka ba. Haba 'yan uwa, ku yi son da za ku yi alfahari da shi har ƙarshen rayuwarku. Wanda ba sa karɓar uzurin junansu tun suna waje, to ina kuma ga sun yi aure? Haba 'yar uwa, ku yi son da za ku yi alfahari da shi har ƙarshen rayuwarku. Sai so cikin shirin furucin masoya. A duk lokacin da ɗa namiji ya ce yana son ki fara duba ɗayan da ɗabi'unsa da kuma halayyarsa. Kar ki wulaƙanta wanda ya ce yana son ki, domin wanda ya furta kalmar so a gurin ki ya gama miki komai, don ya fi wanda ya ce baya son ki. Don haka mu bawa wanda ya ce yana son mu kula, ko da ba mu san sa, sai mu rabu cikin ba tare da wani ya ƙullaci kowa ba. Kun so a cikin shirin furucin masoya. Kowace mace uwa ce, sai dai wata tana mutuwa ne a matsayin yarinya. Shin idan mutum ya ce yana son ki, kin san me za ki ce musu? Idan amsar ki a'a ne, to ga mafita. Duk wanda ya ce yana son ki, ki ce ya samu iyayenki. Idan ya baki kuɗi, ki ce ya taimaki wanda ya fi ki bukata. Idan ya ce zai turo gidanku, ki tabbatar masa da iyayensa kike so ya turo. Ku guji yin zance a ƙofar gidan wasu ba a naku, ko da ku gidanku dangansu ta kusa zubewa. Mata da yawa sukan jure talauci a gidansu, amma me yasa ba sa jure na gidan miji? Abin da za mu ɗora kenan a shirinmu na gaba. Sai so cikin shirin furucin masoya. Abin da ke damuna shine furta kalmomin da ba su dace ba a tsakanin masoya. Domin da yawa a wannan zamanin masoya na furta kalaman batsa da maganganun da ba suke jawowa har a saɓa wa mahalicci. Ki tuna fa cewa ita mace da kunya a kasanta da kiyaye kimarta da mutuncin. Hakan ne zai sa shi ma wani wanda kuke tare da shi ya ga kimar ki da mutuncin ki, ko da bayan ko rabu. Duk da waɗansu matan sun fi son samarin da za su zo musu da zancen batsa, haka su ma wasu samarin sun fi son 'yan matan da za su zo musu da zancen batsa. Fatan mu dai Allah ya dawwamar da mu akan hanya madaidaiciya, ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa. Amin. Sadiq so cikin shirin furucin masoya.
ga hanyoyin gano samari mayaudara. Zuwa gare ki mafarkin zuciyata, na san za ki mamakin wannan wasiƙar da zan farcin da ke ɗauke da shi ba tare da ko sallama ba, ballantana ƙa'idodin rubutu. Hakan ya faru ne sakamakon zugi da raɗaɗin da yake cikin zuciyata, shi ne ya hana ni tsayawa na tsara rubutu da kalamai kamar yadda suka dace. Ki min uzuri, na san ke mai uzuri ce, ki yi haƙuri da dukkanin kurakurai na da ke cikin wannan wasiƙa. Ki sani cewa a duk ranar farko da idanuwana suka fara yin tozali da ke, sai kyawawan halayenki da kyawawan ɗabi'unki da kuma kyakkyawar fuskarki da suka fusgi zuciyata da suka azazzale ni matuƙar azazzala. Ganin zuciyata na neman halaka ni yasa dole na yanke shawarar rubuto muku wannan wasiƙa domin na isar da saƙon zuciyata zuwa gare ki. Wannan shine kaɗan daga cikin mayaudaran samari suke yi ga 'yan mata. Sai so a cikin shirin furcin masoya. Garin jan ajina na rasa ta, ina son ta, ita ma tana so na, amma sai dai bana kyautata mata ko kaɗan, bana bata lokaci na, sai mai wata ban je inda take ba, sannan bana kiranta a waya sai na bushe iska, kuma in ta kira wani a waya nan ma bana ɗagawa sai na ga dama, ko kuma da mun fara waya sai na katse. Kuma bana sakar mata fuska, wai ina duk wayannan abubuwan ne saboda kar ta raina ni. Muna cikin tafiya ne haka kwatsam sai ta samu wanda ya fi ni kula da ita, yana bata lokacinsa fiye da yadda nake bata. A ɗan lokaci kaɗan ya samu nasarar sace mata zuciya. Lokaci ɗaya ta canza min, ta daina kula ni, ta daina dagan waya. Gashi santa ya riga da ya zauna a zuciyata, kuma gashi na rasa ta. Wannan nake kira ga masu hali irin nawa da su daina don gujewa irin halin da na shiga. Sadiq So cikin shirin furcin masoya. Furcinki jarinki, furcinka jarinka. Shin gaskiya ne furci yana tasiri a soyayya a wannan lokaci? Furci mai kyau kuma mai ratsa jiki a soyayya abu ne mai matuƙar muhimmanci a soyayya, har ma da zamantakewar aure. Furci ke sa a kafu, har ma wanda yake wani abubuwa kamar sutura kan iya ma dirar mikiya a wajen masoyarka. Amma ba lallai ba ne ya iya tura gwamnatin ka ba a soyayya, sai dai abin tambayar a nan shi ne, wani iya furci ko iya furci na tasiri akan mata a wannan lokacin? Kuɗi ya yi kici a soyayya, domin ku za ka yi furci kala-kala mai ratsa jiki ba dare ba rana a waje da gurin zance. Da zarar wani abu ya keta, wani ya zo mai abin hannu, ko fa furcinka zai iya tashi a iska. Wasu ma kuma na da irin wannan hali, domin da ya samu wanda ya fi ki furci za ki sha mamaki. Fatan mu a yi furci, a yi soyayya don Allah da furci mai amfani. Sadiq So cikin shirin furcin masoya. Ci gaba da rahoton, wanda kake so ba shi kake aura ba. A satin da ya gabata mun tsaya a wajen yadda sukan yi cewa in dai ba mafi da ya aura ba, rayuwar shi ta zo ƙarshe. Nan ta tafi ta bar shi yana kuka, ya rasa abin da yake masa daɗi. Bayan wasu 'yan lokuta ta dawo ta tadda shi a halin da ta tafi ta bar shi, ko kaɗan bata canza daga kan wannan ƙudurin nata ba. Ya shiga wani matsanancin hali, ya rasa yadda zai yi da rayuwarsa, har ya kusan cewa a ƙarshe ta umarce shi da cewa ko yana so ko baya so dole ya bi umarninta, in dai har yana kallonta a matsayin ta na mahaifiyarsa. Sadiq So cikin shirin masoya. A yau shirin furcin masoya ya yi duba kan guduwa da samari suke yi daga gurin 'yan mata, inda za ka ga saurayi ya tafi ya bar budurwa ba tare da wani dalili ba, kuma ba tare da ta yi mashi wani laifi ko furci mara daɗi ba. Sannan sai ya gama barin ya shiga zuciyarta, ya dasa mata soyayyar shi, inda a nashi ɓangaren abin san ba haka yake ba, domin ko shi ba da gaske yake son ba. Ina zuwa gurinta ne don wasu samari suna kiran wani abu don rage lokaci. Wannan bai dace ba, domin ko wannan yana jawo wannan budurwa cewa ta kula kowa sai su, kuma ko da an ce su fito sai dai su gudu, saboda ba auren ne a gabansu ba. Ku tara, har tara 'yan mata, ku tara kula da irin wayannan samarin, domin ko dukkaninsu ba masoya ne na gaskiya. Domin duk masoyi na gaskiya kafin ya fara zuwa gurin ki dole da mahaifanki. Sadiq So cikin shirin furcin masoya. Furcin wata budurwa a lokacin da ta ga abokin ƙaninta ta tana son sa. Ina son sa sosai, kuma gashi har gidan mu yake zuwa.
yana ganin da mutunci haɗin da girmama ya ɗauke da tamkar yayarsa, ni kuma gashi na kama da sassa. Hasso nake na ga ya zo gida wajen ƙanina in na gan shi a ranar da muna cikin farin ciki, amma na rasa hanyar da zan bi wajen furta masa furcin ina son sa. Ina da lambarsa, ina satin da shi sosai a duk lokacin da muka haɗu da shi a online. Babu abin da ke fara furta min sai furcin yayata ya take. Haka nake amsawa don bayan da zan yi. Muna hira da shi sosai, hakan yana sa da farin ciki a raina, amma in na kasa furta masa furcin ina son sa, sai da dinga jin tausayin kaina da kuma zuciyata, musamman in tuna shi da abokin ƙanina ne. Kaɗan daga cikin halin da wasu matan suke shiga. Sai so cikin shirin farcin masoya. Ta yaya zan raba hankali na ina karatu ni ba cikakkiyar sana'a ba, kuma in ce zan tsunduma harkar soyayya? Hakan bai dace da ni ba. Duk wanda na ce gurin ta na san cewa ba auren ta zama, don ba shi kenan sunana ya canza daga mutumin kirki zuwa na banza, wanda hakan bai dace da tarbiyyar gidanmu ba. Wannan dalilin ya sa nake jan hankalin samari kuma na ka san ba aure za ka yi ba, bai kamata ka tsunduma harkar soyayya ba. Sadiq so cikin shirin farcin masoya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da shi da yarda.